muryar Arewa TV. Alinnu, Hadiza Gabon, Rahama Sadau, Adam Iz. A cikin waɗannan fitattun jaruman Kannywood ɗin, wane ne ya fi mabiya a shafin sada zumunta na Facebook? Ku biyo ni domin jin yadda za ta kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na kafar sada zumunta na muryar Arewa TV. Ni ne dai naku kullum Abdulsalam Idris wato Shauki. A yau shirin namu na kafar sada zumunta zai yi duba ne akan wasu fitattun jaruman Kannywood guda uku. Shin a cikinsu wa ya fi mabiya a shafin sada zumunta na Facebook? Da farko dai za mu fara da Adam A. Zango. Adam A. Zango kowa ya san shi, fitaccen jarumi ne a Kannywood kuma mawaƙi. Adam A. Zango yana da mabiya a shafinsa na Facebook adadin sama da 920. Sai ta biyu ita ce Rahama Sadau, wanda Rahama Sadau ne kowa ya san ta fitacciyar jaruma ce a harkar fina-finan Kannywood. Kowa ya san ta fitacciya ce a harkar fina-finai na arewaci har ma da na kudanci, kai ba a nan ta tsaya ba har da na kasashen waje. Wanda Rahama Sadau a yanzu shafinta na Facebook tana da mabiya adadin miliyan 1.3. Sai kuma ta uku wato Hadiza Gabon. Hadiza Gabon dai fitacciyar jaruma ce ita ma a harkar fina-finan arewacin Najeriya wato Kannywood, wanda ba a nan ta tsaya ba har ta bude gidan TV ta ita ma na yanar gizo, wanda ta sa masa suna Gabon Talk Show, wanda take gayyatar jarumai 'yan uwanta da mawaka domin yin fira da su. A yanzu shafinta na Facebook adadin mabiya miliyan 1.6. Sai kuma na hudu wato Alinnu, wanda Alinnu ya share shekaru da dama yana harkar fina-finan Kannywood wato arewaci kuma da na kudanci, wanda a yanzu Alinnu shafinsa na kafar sada zumunta Facebook yana da mabiya adadin miliyan 3.500. Duka ne a nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na kafar sada zumunta na muryar Arewa TV. Sai wani makon idan Allah ya kai. Domin bibiyar wannan shirin da ma wasu shirye-shiryen namu masu ƙayatarwa, za ku iya bin mu a shafukan sada zumunta irin na Facebook, TikTok da kuma YouTube a muryar Arewa TV. Sunana Abdulsalam, wanda aka fi sani da Shauki. Sai mu sake haɗuwa da ku a wani makon idan Allah ya kai mu.